wadai da wani furucin karya kake idan babarsa karyar banza sanda zaki waka ba wa labari to dama mai hoto bai ko shi ba ma da har zai karama ta shi ya sayi alkawari yar wakar kishiki jiki dai to na miji ne fa an yi kuwa ba shan ya gada kai ba kai ya kamata mu ma za mu taimaka misa ko ka karya alkawari alin kai mata kishiya babu komai saboda ka dawo amfani da suratul nisa makaryaci alkawarin banza in dai harkan dan namiji ne a shafa fatiha to fahmata kun sai maza bayan goyo bane ga wani ganga da ya ansa Allah kana ruwa Allah ya kyauta wallahi ba zai cika mata ba wallahi ko da karyar ya mata ayyabi gani dai a gani na ya sata farin ciki sosai wallahi dan almita ke koyawa please muna san form